Allah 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 tsare mu da hasadar mai da biyayya Allah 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 tsare mu da hasadar mai da biyayya Allah ka tsare Rabbana ka tsare Allah ya mana ya Allah ya mana ya Allah ya mana ya Allah. da muhassadi gara mai kiyayya makashin kata bar marashin fita Da muhassadi gara mai kiyayya makashin kata bar marashin fitawa. da muhassadi gara mai kiyayya makashin kata bar marashin fita raunin musulmi karɓar amana ta yahudu karrenai ba sa rukewa ko da amana rana gare ta wata ran amana sanadin macewa mai hasada a zai laga jikinta ya cilla ma'ashi domin kashewa hasada a gara makiyayya domin kiyayya ba a rubewa duk mai kiyayya kaifi guda ne baya nufa sai dai buga awa kan ya buga a sai ya zo ya huce kun ka shirya ba mai tunawa mai hasada a sai ya koya mashi ya yi makalami mai daɗaɗa awa ya gaida uwaye da maɗiyan ka ga dariya an gamo sabaha ya ɗora cewa kai wane ina amu lamarin ka yayi kyau da kwaikwayawa ba a samun biyar kamar ka a wajen nagarata da kyautata Da hasada wara mahaifiyayya makashin kata bar mai shimfiɗawa. ni dai ina a san ka har ga Allah kaunar mu da kai ba a ta gushewa sai ya fahimta ka ɗau amana sannan ya za'aro mai hallakawa ya zo ta ba a yanka ba zaton ka ya soke hantar ka sai macewa in an yi kukan ka sai ya koka ya taho da lufafa domin rufewa ni dariya a halayyar buɗa ya ce ina ahwana mai ɗagawa duba ga zajira mai na ruwa lamarin aminci na firgitawa a cikin magautansa har da burutus babban aminin mai tsarewa ya ja abokai sun yanka siza saboda kyashi da hasada amma me antoni ya yi jawabi bakinsa ta kobi mai daddatsewa uba ne kunnun ko 'yan kasan nan mazan kuma a tallatin yawa Hasadi gara mai biyayya makashin kata bar marshin fitawa. na zo na bin nasiza na roma ba don abota ba koyawa wayar mugunta kowa ya shuka zai girbi bala idan ɗanɗanawa
ga dai abokai sun yanka sisa sun ce na rufe ba so son sanarwa ɗan sakawana ga 'yan ƙasar nan da cinye ya aƙi mai gagarewa ya cinye kisra da duka oro ba sai shimfiɗa mulki mai dawamewa abin ajabin har akwai burutas to kun ga aminci ramin kushewa marke da majetiri ke ga augura saboda aminci turke ga wawa kanna ya aboki na ganshi nesa ba na bukatar mai makurewa duba ga isa da shi da judas baka ne amsa don tambayawa ya nuna isa har an kame saboda amincin su mai daɗewa da hassada kwara mahaifiya makashin kata bar mai shimfiɗawa shauran mabiyan isa sun kawa a hatsi suka bashi ba ya ba waiwaya wa an tambaya a ko da su da shi suke tawa a zo na kan garewa suka ce su ba ruwan su da isa waɗari suke yi ba sa kulawa aka tsira isa bisa kan zaton suwa suna gani babu mai hanawa to kaji abokai maciya amana sun gujewar su ulu ranar tsayawa suka kewaya har suka ba da shaida aka takura isa babun gujewa a da ya faɗa za su guje su bar shi suka ɗora jida ali sona musa ga yusufu shi ma can yan uban ce an sashi abauta bawan sayarwa aka kulla kula-kulan kudiri na shagiri kumbular kudira a ce mai walwalewa aka sai da shi 15 da sisi kuma rabi ko koma ragewa hasadi gara mai